muka yi bankwana da ita ta 2025. Wasu jigajigan ƙasa da malaman addini suka riga mu gidan gaskiya. Na farko shine rasuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ya rasu a ranar 13 ga watan Yulin shekarar 2025 a birnin London na Birtaniya. An haife shi a garin Daura da ke a jihar Katsina a ranar 17 ga watan Disambar shekarar 1942. Marigayi shugaba Buhari ya rasu yana da shekaru 82 a duniya. A cikin tarihinsa, marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya mulki Najeriya a matsayin soja, kuma daga baya a matsayin shugaban farar hula daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2023, inda ya yi fice kan yaƙi da cin hanci da rashawa. Sai kuma na biyu, Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata ya bar duniya a ranar 28 ga watan Yuni na shekarar 2025 a irin shekarun da mutane ke yaba masa. Bangaren malaman addini, na farko Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya rasu a ranar 3 ga watan Afrilu na shekarar 2025. Rasuwar malamin ta janyo babban rashi ga al'ummar musulmi baki ɗaya, duba ga gudunmawarsa wajen koyar da ilmantarwa. Kuma na biyu, Sheikh Abdulrashid Hadiyatullah ya rasu a ranar 28 ga watan Afrilun shekarar 2025. Ya kasance malami mai tafsiri wajen koyar da ilimin addini. A yayin da jana'izarsa ta samu halartar manyan mutane da malaman addini na faɗin ƙasar nan. Na ukunsu, Sheikh Tahir Usman Bauchi ya rasu a ranar 26 ga watan Nuwambar shekarar 2025. Ya rasu yana da shekaru 98 a duniya, kuma ɗaya ne daga cikin manyan malamai a Najeriya, jagora na ɗariƙar Tijjaniya. Ya kasance malami mai tasiri sosai wajen gina al'umma da yada ilimin addini. A daren ranar Alhamis ne, 26 ga watan Disamba shekarar 2025, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanar da cewa sojojin ƙasarsa sun kai wani hari da ya kira mummuna a jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin ƙasar nan. Haka kuma, da safiyar ranar Juma'a 27 ga watan na Disambar shekarar 2025 aka wayi gari da labarin wani harin a garin Ofa da ke a ƙaramar hukumar Ofa ta jihar Kwara da ke arewa ta tsakiyar Najeriya, inda aka ga kwansan bama-bamai. Sai kuma a garin Jabo, rahotanni sun nuna cewa harin ya sauka ne a wasu gonakin albasa, amma a wani harin na garin Tangaza, rahotanni sun bayyana cewa harin ya kai ga sansanin 'yan Lakurawa, kuma an hango mayakan suna tserewa. Sannan an samu rahoto daga shugaban karamar hukumar ta Tangaza, Isa Sale Bashir, inda ya shaida wa manema labarai cewa tabbas an kai hare-haren cikin daji kuma sansanin 'yan ta'adda ne. Daga cikin wuraren da aka kai hare-haren sun hada da wani ƙauye da ake kira Tandami. Rahotannin na nuni da cewa an ga jami'an tsaron jamhuriyar Nijar da ke sintiri a wajen sun ce sun hango Lakurawan na tserewa daga yankin. Kamar yadda ake cewa rayuwa tana tafiya ne da farin ciki da kuma bakin ciki. Haka ma a wannan shekarar wasu daga cikin jaruman Kannywood sun rasu a lokacin da har yanzu suke taka muhimmiyar rawa a masana'antar, yayin da wasu kuma suka bar tarihi mai zurfi tun kafin zuwan sabbin jarumai. Wasu daga cikin waɗanda suka rasu fitattun jarumai ne da suka daɗe suna nishaɗantar da al'umma, ciki har da waɗanda suka taimaka wajen assasa masana'antar tun farkon kafuwarta, da kuma wasu ƙananan jarumai da ba su samu damar yin fice sosai ba kafin rasuwar tasu. Na farko, za mu fara da marigayi Abdullahi Shu'aibu, wanda aka fi sani da Baba Karkuzu. Ya kasance fitaccen jarumi ne a fina-finan Hausan, wanda ya shahara wajen kawo nishaɗi da hikima ga al'umma tsawon shekaru. Ya fara yin fice ne a shirin fim ɗin Karkuzu na Bodara, wanda aka shirya a tsakiyar shekarar 1980. Marigayi Baba Karkuzu na ɗaya daga cikin jaruman da suka taka muhimmiyar rawa wajen assasa fina-finan Hausa a arewacin Najeriya. Kafin bayyanar sabbin jarumai na zamani, marigayin ya rasu ne a ranar 25 ga watan Maris na shekarar 2025, yana da shekaru 94 a duniya. Ya rasu a birnin Jos na jihar Plateau bayan fama da jinya na tsawon lokaci.
wanda har ya kai ga ya rasa ganinsa. Sai kuma na biyu, a watan Mayun shekarar 2025, masana'antar ta sake shiga jimami da rasuwar jarumi Umar Mai Kuɗi, wanda aka fi sani da Cashman a garin Zaria na jihar Kaduna, kuma ya kasance shugaban ƙungiyar masu shirya fina-finai ta Najeriya, Mopan. A ranar Asabar, 27 ga watan Afrilun shekarar 2025, fitaccen jarumi Muhammad Shu'aibu, wanda aka fi sani da Baba Hassan, ya rasu. Marigayi Baba Hassan ya shahara wajen fitowa a matsayin dattijo mai hikima a fina-finan Hausa. Ya rasu yana da shekaru 68 bayan shafe dogon lokaci yana jinya a asibitin Malam Aminu Kano da ke a jihar Kano. Marigayin ya rasu ya bar mata 2 da 'ya'ya 17 tare da gagarumin gibi da rasuwarsa ta bari a masana'antar. A gefe guda kuma akwai labarin farin ciki inda wasu 'yan mata suka lashe wata babbar gasa, abin da ya nuna basira, jajircewa da kuma ƙoƙarin matasa mata wajen ɗaukaka kansu da al'ummarsu. Wannan nasara ta zama abin koyi da ƙarfafa gwiwa ga sauran 'yan mata. Muhimman abubuwan da suka faru kenan a shekarar 2025. Sunana Aisha Hussaini Muhammad. Ku ci gaba da kasancewa da GCMX Africa, muryar